tar da mu haka da yawa haka a siege ɗin komintowa. Jama'a mun gode muku. Kuma ina so in ma dogari da duka 'yan komintowa coalition cap 2021 ACC da FRC godiya da suka yi mana wannan taro a lokaci kaɗan. Jiya ne muka ce musu muna so a yi taro yau, kuma ku diba yau abin da taro ya bada. Jama'a mun gode. Amma ko da ma mu ɗan Yamai kun birge mu, ɗan Yamai kun birge mu saboda guri kun ba su kashi mun tattace shi. Lokacin da muka je zaɓe deuxième tour suka ce ba mu da kuɗi, muka ce oho dai amma mun yi ku yawa. Suka ce ba mu da ƙarfi, muka ce oho dai mun yi ku yawa. Suka ce mun gaji, muka ce oho dai sai mun kada ku. Tun daga gingimi har makarondi mun kada su, tun daga agadas har torodi mun kada su. Allah ya gwada mana abin da muke gai shekaru da shekaru, muka ce wannan mulki 'yan Nijar ba su shi. Shekaru da shekaru muka ce azzalumai ne, mun gaji da su, kuma in lokaci ya zo za mu hukunta su. Yi lokacin nan busiyar raba, sai kai magana ɗan yara ce wannan ba ta ci. Amma mu lokacin da muke gani shi mun san abin da ke cikin zuciyar 'yan Nijar shine bakar wahala da gajiya. Ɗazu dogari ya gai ya ce abin da ya sa ba mu yi wani shagulgula ba saboda mutane an kashe su 'yan uwan ba iyaka. A shekara 5 wannan ƙasar mutum wajen 4,000 aka halaka cikin wannan. A shekara 4 ko a shekara 5 a koda yaushe aka kashe 'yan Nijar wannan gwamnatin ba ruwan shi. Ba abin da ke damo shi, ba wani kuka da yake, ba wani jin zahi da yake. A wannan mulki ba a taɓa talauta 'yan ƙasar Nijar ba kamar yadda aka talauta su a wannan mulki. Ɗazu abokaina sun gai ba abinci, ba makaranta, ba rashin lafiya. Wannan mun san da shi, kuma shi ne 'yan Nijar suka yi unwani da shi lokacin zaɓe muka je ƙuri'a muka kada su. Amma mutane suna gani abin da ake so a yi shi ne kwace. Shi yasa muke kiran kuras samdi mu je mu da yawa mu gwada ma duniya mu ne muka zaɓi Muhammad Usman, kuma ga inda gaskiya take. Haka nan ne ina ji mutane wani bi cikin WhatsApp suna cewa ayi kaza, mu inda kuke nan mun wuce nan, muna gaban ku saurara ku ji. Abin da yasa muka maida samdi wata dokar zalunci ce suka aza, suka ce in za ka yi jerin gwano sai ka aje rana kwana 5 ko kwana 6 ka haira da kai shi, kuma an ce sai samdi. Shi yasa muka bi su a hankali, muka ce doka ta ce to mu yi doka. Amma abinda kuke gai mun hi ku jin shi, abinda kuka yi niyya mun hi ku niyyar shi. In ko kowace muna gaban shirya wanda suke shirya kokowa lokaci yayi alwato, so yanzu ne ku huto mu je mu godi samdi. Babu sanda, ba mu bugun kayan kowa, ba mu bugun kowa, ba mu zagin kowa, ba mu taɓa kayan kowa, ba mu taɓa kwayan kowa ne, amma za mu to habba iyaka. Don wannan gwamnati mu gwada mishi ba za mu bari yayi abin da ya ga dama ba a cikin wannan ƙasa ta ba. Abin da ya sa suka zo Nijar saboda akwai doka ne suka zo Nijar, amma wannan mulkin ba ruwan shi da doka. Shekaran jiya bakin plus tumo mata shekarar su 50, shekarar su 60, ba su kai su 30 ba, sun zama bisa sai ku ce ku bisa, ko da ku jaye su ne. Amma da a gwada mutane ba su da mutunci, an wulakantar da su, kama su aka yi aka ji aka yi. Shekaran jiya da sati 2 wajen mutum 500 aka kama aka yi a cikin garin. Kaza an ce Hama Ahmad yana, ina Hama Ahmad wancan yana ce an kama shi ko. Ina duka masu jagorancin jam'iyyoyin mu maya ba an kama su ba. Demokrasiya ba ta ba gwamnati izini ya ce wanda ya ga dama zai kama ya bar wanda yake so. Mene ne mutane ba su yi ba a wannan ƙasa? Ya aka raba shari'a, in ka ji an ce shari'a to ɗan adawa. Amma kai in kana da mulki ka gayi abin da ka ga dama, ka ce abin da kake so, ka yi abin da kake so. To da gare mu ne, in muna so mu hana su, in muna so su yi hankali su yarda da mu, sai mun tashi tsaye, sai mun mutu mun gwada ma duniya muna da yawa. Rassan di wanda suke nan kowa ya je ya fito mu je mu yi tahiya cikin lahiya lau. Amma kahin mu san mutane da sai mun yi aiki. Daga wannan komin tuwa kowa ya shiga aiki, mu huto mu da yawa rassan di. Mata su zo, matasa su zo, lattizawa su zo,
kowa ya zo mu kama tahiya mu sa mamman Usman gaba tun daga plus 2 mo har plus 3. Wannan tahiyar samji body ne, duk zahin da muke shi, duk ciwon da muke shi, duk zaluncin da aka muna mu gwada shi rassan bi mu huto. Ko kowa da muke mutane su huto a sako mana su sai in sun ga duniya ta huto. Saboda in duniya ba ta huto ba sai su ce ai kun mance da su kuma kun bar, kuma haka nan ne suke so. Kenan masu magana WhatsApp ko wani Facebook, kai jama'a a huto ba. A huto ran samdi kuma daga samdi mu gaya muku yadda za a yi ba mu bari sai gaskiya ta tabbata a ƙasar Nijar. Kiran da nake shi ne mun kai wajen mu 200,000 da muka je muka jawa mu Usman Qur'a nan garin yanzu. An ga ƙurƙun mu ko? An ga ƙurƙun mu yanzu aka kawahun mu ranar samdi. An ga ƙurƙun mu ko? To a gane mu ranar samdi duniya ta tabbata mu ne muka yi nasara ba su ƙoƙo ba da suke so su mana kwace. Jama'a na gode. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya kare ƙasar mu Niger. Kuma wallahi za a yi kokowa sai bakin inda ƙarfi ya ƙare. Ba wanda zai ba mu tsoro, ba wanda zai hudo mu da idanu, ba wanda zai hana mu na magana a cikin wannan ƙasa ta mu. Assalamu alaikum. Kai jama'a wahangan sonta dotti de fo an sanni ko ke ani makiya